na jinka an ba wada ma kun ki zaman mun kuma ganin kai baba tun je da ka gaya min na kasa bacci saboda ai ni ba na son ji wani abu ya samu da kai dan baba wallahi ba na so Allah da isa alkhairi ne baba alkhairi ne alhamdulillah Allah ya ma albarka aure ne na gani tariya Allah san abaranta wallahi tariya tana da hankali Allah sarki ga ilimin islama eh mu wallahi baba idan na aure wannan yare amma ni ba kai kanka ma ba wallahi ka huta Allahu akbar tunda ba wutar suna tabbata ni yanzu kawai ni yakka da abinci san baba wallahi ba mu da matsala na aure wannan yare gaskiya ne gaskiya ne to ai wannan abu da kai Allah ya ma albarka eh ai ni na ci riba noma tunda din noman nan da nake yi kudin da mu akan kai ke karewa inda ilimi ne a yara dai a mutasan garin nan ba mai ilimin ka saboda ko bacci kake yi zaka fito zaka tara cewa wadu min saboda tsabagen ilimin da ke kanka amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku yi aure ku yi bincike to in sani yar gidan waye eh dan asali shi ne aure eh an baba wata bace yar gidan wannan tsohon ne wanne wannan farin tsohon nan baya ba wannan tsohon wannan farin tsohon ne wai wannan tsohon da ya daraka Lagos what wannan tsohon madiyacin ita ce kai kana da hankali kuwa wannan ba Allah zauna zauna kai din ba sai fada na shiga bawon Allah nan a masallaci bai kare ni ba har gidan nan yazo ya ci min mutunci a kasuwa bai kyale ni ba din mutunci na zuba min da shi a garin nan ka dan jarrabar da za ka dauko min da wannan yarinya dan baba wallahi ka kasa ke yin addu'a mai bai ka tana kabari ta daga ma nono wallahi ka kasa ke kar ka sake daga ma hula in na cire hula ta ni azai dan baba ka shiga uku wallahi kan karaji na nan da Allah ka san Allah da kai da wannan yarda zaka ci buhun uban ka Allah yarinya ce mai hankali ba uwarka tashi tashi ka fita ta wai ai billahi da zai gwanda ka zauna goro Allah iza Allah tsire wannan tso wannan bakin jahiliya da gida uku wallahi wayo Allah da wayo Allah wallahi zai raje wajen mallaka yayi ka tsakani da wannan bawo Allah